Jama'a salamu alaikum warahmatullah. A yau ci gaban wannan shiri da muka ɗauko akan hainiya ko kuma hiyatar hainiya da muke so mu magana, wanda a French suna kiran shi hernia. Ita dai hiyatar hainiya wani ciwo ne da yake fitowa ko kuma yake samun mutum a jikin tumbinsa, maɗaukan abinci ko matattara ta abinci. Wannan ciwo bai da wasu alamomi bayyanannu wanda ake kiran alaman nashi ne na kansa, sai dai yana da alama irin na ulcer. So jama'a, dukkanin wanda yake fama da ulcer ko ta daɗe, to a je a bincika domin tabbatar da wannan ciwo na hiyatar hainiya, wanda mu ma bincike ne ya biyo da mu ta kan shi, wanda muke so mu fashin baki. Wannan ciwon ga alamansa za ka gan shi a jikin tumbinka, kamar yadda ka ga mun sa wannan hotonsa gashi nan a jikin tumbi yake fitowa, yakan yi shi kamar tsiro hakan nan, kuma ko ya zamto kamar gyambo, kamar ulcer. Alamomin wannan ciwon akwai riƙewar lumfashi, akwai riƙewar maƙoshi, yin lumfashi da ƙyar, in ka ci abinci a dinga samun irin alama na gastritis, ulcer ko kuma heart burning. Dukkanin suna daga cikin alamomin wannan ciwo. Ka ji dukkanin alaman ulcer kuma a yi ta maganin ulcer, a yi endoscopy ne, a yi menene, dukkanin wannan ciwo a kasa gane kan shi. To don haka wannan ciwon bincike ne ya tabbatar da hiyatar hainiya ciwo ne mai matukan hatsarin gaske. Zai iya sanya bleeding, mutum kaga yana aman jini, a ce ulcer ce ta sa shi aman jini, ko kuma mutum ya dinga bleeding. Wannan ciwo yana iya samun tsoho, yaro, mata, maza, dukkanin shi kan shi hiyatar hainiya dinnan da muke magana ana iya samun shi ga nau'in kowane irin ɗan adam. So a takaice akwai wata fa'ida da za mu bada, sannan idan wannan ciwon ya daɗe da kai ya yi worse, za ka iya tuntuɓar mu ga number wayan mu kai tsaye, insha Allah ka shiga profile ka ɗauka, za mu iya baka maganin wannan ciwo ka rabu da shi. A takaice dai wannan ciwo ana samun garin marke da kuka, sai a haɗa su guri ɗaya, sai a mixing ɗinsu, sannan a dinga sa rabin ƙaramin cokali da sassafe kafin a ci komai. Insha Allahu rabbi za a samu sauƙi ga mai fama da wannan ciwo na hiyatar hainiya. A ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. Insha Allah duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi.